da ya tara ɗaliban ilimi na dukkan jihohin arewacin Najeriya da 19 domin gabatar da daura a wannan gari mai albarka. Dubi da cewa daura tana bayani ne akan ilimi da tarbiyya, wanda zama cewa akwai wajabci ko kuma dacewan wato muna gayyato malamanmu suna ba mu tarbiyoyi da nasihohi. Bayanai sun gabata nasihohi daga irinsu Dr. Sani Abdullah da kuma Dr. Bashir Ali Abdullah sun yi bayani akan nasihohi wa ɗaliban ilimi. Sannan sai ɗan uwa Dr. Jamilu Zarewa ya yi bayani akan yaya mutum zai kama hanyar wato fahimma ya zama shi ma wato zai iya bada majawa na shekara 100 masu zuwa. Wanda rage ne wadanda shekara 50 masu zuwa mana ce 100 kan musu da yawa ma fasa. Allah ya sa mana albarka. Da yau kuma malam ya zo ne zai mana bayani akan wato ilimin da muka tara yaya za mu isar da shi zuwa ga wasu, yaya za mu isar da wannan ilimi zuwa ga wanda ba su sani ba. Shi ne wato manhajin da'awa ala manhajin nubuwa. Saboda haka muna maraba da zuwan malam, muna kuma ba da jinjina da godiya ta musamman. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da malam da kuma ba mu ikon aiki da abin da zai faɗa mana. Ba dan tsawaita ba zan ba da magana wa malam da gabatar da wannan lecture. Allah ya dace da shi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بايعك إخوة مسلمين، إنا من بلد تكم wato samuwata a nan jihar Kano, jihata ta biyu zan ce ɗan Borno ne, amma kuma karatuna a nan Kano ne. Saboda haka ina mai farin ciki a duk lokacin da na samu kaina a Kano, don zama da na yi a Kano ina da mutane, ina da abokai. Zan yi wata guda a Kano, ba zan gama ziyarce-ziyarce na ba har koma. Alhamdulillah, farin ciki ne ga kaina ina garin Kano, sannan kuma ga kaina ina masallacin babban malamin imamu ahli sunna wal jama'a Sheikh Abdul Wahab na Abdullah. Allah ya saka wa kowa da kowa da alheri. Ba karamin farin ciki ne ba gani na a wannan masallaci bayan samuwa ta a garin Kano, duk da cewa duk wata uku sai na zo Kano. Sannan kuma ganin cewa wannan daura da aka shirya na ɗaliban arewacin Najeriya, lokacin da muke aikin hajji tun muna can Madina, Sheikh Muhammad Sani wanda yake zaune kusa da ni, ɗan jihar Bauchi, ba ji kuskure ba, ya same ni ya yi magana. Kafin nan sun yi shawara tsakanin su cewa ina daga cikin waɗanda za su zo su ba da lecture, su ziyarci wannan karatu da ake. Alhamdulillah, na yi farin ciki, na yi alkawarin cewa duk abin da nake insha Allah zan bari in so, kuma haka Allah ya kaddara. Yau ina da kwanaki 3 a garin Kano, kuma idan ba an gama daura an yi hafla ba zan koma jihata ba. Saboda ganin yadda nake shauƙin irin wannan abu, kuma ganin cewa yawanci matasa ne, shi yasa ake cewa duk wani taro, duk wani karatu da za a yi, idan aka ga tsofaffi ne suka fi yawa ba matasa, to da walakin. Amma idan aka ga akwai shabab matasa, to da alama akwai alheri, domin su ne manyan gaba. Idan aka bar shekaru 20 da suka wuce ko 30, mu ma kamar ku ne, irin ku ne.
amma girma ya zo. To alhamdulillah wannan yana nuni cewa mustaqbal ɗinmu akwai alheri, kuma a dage da karatu, a dage da ilimi, a dage da bincike, karatu kuma na hakika. maudu'i da na ɗauka akan manhajin da'awa. Manhajin da'awa manhaji ne wanda yake da faɗi, amma kuma na ɗau wani abu ɗan kaɗan daga ciki wanda ya shafi irin wannan zamanin namu da kuma irin hali da muke ciki, domin in yi bayani Allahul ilm da kuma du'a su san wani abu a kai, ko kuma wayanda suka sani a tunatar da su. Na farko kafin in ɗau wannan abu mu sani a musulunce akwai wani abu da ake ce masa القواعد الفقهية الكبرى المشهورة. akwai wasu ƙa'idoji wato na fiqhiyya guda 5 manya-manya mashhurai wanda suke da muhimmanci. Na farko wato kafin yi bayani ba akan duka zan yi magana ba, zan ɗau ɗaya daga cikinsu in yi bayani a kai, saboda wannan ɗaya yana da muhimmanci, yana da alaka da irin hali da muke ciki na yanzu da irin wannan zamanin namu. Na farko al'umuru bi maqasidiha yana daga cikin alqawaid al-fiqhiyya al-kubra. Wannan ya tafarra'u minha 3 qawaid. za a samu ƙa'idoji guda 3 wa'anda za su fita daga wannan, za su yi rassa daga wannan ƙa'ida. Na biyu al-yaqinu la yazulu bi shakki. wannan shi ma ya tafarra'u minha 4 qawaid, ba akan su zan yi magana ba. Na uku al-mashaqqa tajlibu at-taysir. shi ma ya tafarra'u minha 5 qawaid, ba akan su zan yi magana ba. Na hudu kafin na wato na hudu zan ce al'ada, al'urfu. Na ƙarshe na biyar shi ne abdararu la yuzalu bi mislihi aw bi a'la minhu ay abdararu yudfa'u qadra al-imkan. to haka wannan zan yi magana saboda yana da alaka da hali da muke ciki da yanzu. duk wani abu mai cutarwa idan ya zo ya faɗo mana, to ba za a kusan da wannan abu mai cutarwa da wani abu makamancinsa ba, ko kuma da wani cutarwa wanda ya fi shi, sai dai da wani cutarwa wanda yake kasa da shi. shi yasa malamai suka ba da muhimmanci ga wannan babi, musamman ga du'a masu yin wa'azi, masu yin da'awa. saboda malamai sun ce cikin littattafansu tudufa a'lal mafsadataini birtikabi akhaffi fihima aw adnahuma. duk lokacin da abubuwa masu cutarwa biyu idan suka zo suka haɗu, dole sai an aikata ɗaya, to a aikata mafi saukin domin kare ko gudun faruwar wannan mai nauyi. duk za mu zo mu ba da misalai a takaice a kai. ko kuma dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. duk lokacin da wata maslaha ta zo ko kuma aka hango wata maslaha, sai aka ga cewa idan aka ce za a karɓi wannan maslaha ko za a yi aiki da wannan maslaha, maslaha ce ga musulmi, maslaha ce ga musulunci, ga al'umma, amma idan aka rungu wannan maslaha wata mafsada za ta afku, to sai a yi haƙuri a bar wannan maslahar a kare afkuwar wannan mafsada. zan zo ba da misali, ko kuma yadda wanda malamai suke cewa sharru sharraini ko kuma khairul khairaini, ciki za a zaɓi ɗaya. shi yasa malamai suka ba da muhimmanci musamman ta ɓangaren da'awa, suna magana ga malamai masu da'awa da kuma malamai masu yin huɗuba da malamai masu karantar da ɗalibai, masu ba da laccoci, cewa su kula da wannan wani mawdu'i muhimmi shine fiqhu ma'alatil umur. fiqhu ma'alatil umur shine
wa awaqibiha wato duk lokacin da zaka faɗi wani abu a majalin da'awa ko a huduba to ba kawai abin nan da zaka faɗa zaka gani ba a abin nan da zaka faɗa menene samar wannan abu ko me zai janyo me zai biyo baya kada ka faɗi kalmar da hamasa ta sa ka faɗa aka caje ka faɗa aka yi kabba amma kuma wannan magana da ka faɗa ka faɗe ta kenan ba kamara ƙarshe kuma wannan magana ta ka za ta janyo illa ga musulmi ko ga al'umma ko ga musulunci to sai a haƙura da faɗin wannan magana gudun kada wata masifa ta abu babu yin ci gaba da bayani zan kawo magana Abu Hurairah radiyallahu anhu sahabi ne na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sahabbai waɗanda suke da yawan hadisai daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai faɗin cewa hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'a'aini na haddace rumbun jakunkunan hadisai masu yawa guda biyu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan Abu Hurairah yana da zubtar ma'aikin Allah irin su Ibn Mas'ud ya ce amma ahaduhuma qad bafastu ɗaya jakar ko rubun hadisai na riga na yaɗa su na faɗa wa mutane na karantar da mutane wa amma al'akhar amma ɗaya rubun ko jakar law basastuhu la qudiya hadha al-huquq idan nace zan bude wannan jakar in karanta wa mutane wa'annan hadisai a irin wannan zamanin na wata Abu Hurairah radiyallahu anhu to za a kashe ni idan aka kashe Abu Hurairah akwai zaman lafiya idan aka kashe Abu Hurairah ci gaba ne ko ci baya ne kai baka isa ka ce Abu Hurairah saboda tsoron mutuwa ya boye waɗannan hadisan ba a saboda wata maslaha gudun kada a zubta jini yake kuma alatul umur muhimmun jiddan to ma'anatul umur makomar al'amura da me mutum zai kai ga wannan matsayi na sanin ma'anatul umur idan na faɗi magana me za ta janyo malamai suka ce da abubuwa uku bisalasati ashiya na farko arrifqu me ake cewa rifqu da Hausa arrifqu bi sannu ba da gaggawa ba idan ka je ka buɗe littattafai ina wato kamo kan zaren ne domin ku je ku shiga littattafai ku yi bincike tunda an ce arrifku to me ake nufi da arrifku na farko sai bi da sannu idan ka zama da'iya ko khatib na biyu alhikma dole ka hada da hikima idan ba hikima cikin da'awa da kake za ka fada rami ka jefa wasu ramuka arrifku wal hikima sannan abu na ƙarshe shine al-mashura shawara neman shawara da yan uwa ababai guda uku suna da muhimmanci da waɗannan ababen uku ne yasirul mar ila fahimi ma'anatil umur dole idan za ka yi da'awa za ka hau mimbari ka yi huduba ka zama kana tare da waɗannan abubuwa arrifku wal hikima wal mashura musamman irin wannan zamani da muke ci yau da kamar mu a matsayin mu Najeriya a ɗaɗɗiyar ƙasa Allah ka nuna mana wannan zaɓe da za a yi na 2023 cikin lumana da kwanciyar hankali ka kunyatar da waɗanda suke son Najeriya ta rushe idan ba ku manta ba yahuda wannan sun lashe takobin cewa 2015 Najeriya za ta rushe amma Najeriya ba ta rushe ba 2015 sun yi kaidi da yawa ba ta rushe ba to yanzu kaidinsu shine 2030 Najeriya za ta rushe 2030 kaidinsu kenan wa makarar wa makarna makarar ƙarshe abin zai zo ya zama haka kenan amma idan muka tsaya kan gaskiya muka riki gaskiya muka tuba muka yi istighfari muka koma ga Allah muka gyara halayen amma idan ba mu gyara halayen ba to Allah zai ba mu shugabannin da za mu ciji yatsa mu muka sananta shugabannin da suke kai yanzu
ba su suka kawo kansu ba, mu muka san'anta su zunubai da sabon Allah da muke. Mutuwa mu koma ga Allah, Allah ya daidaita mu, Allah ya kara mana imani, Allah ya sa idan muka zo mutuwa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.